Menene Google Trends? Google Trends wani website ne na kyauta wanda ke nuna mana irin abubuwan da mutane suke bincika a yanar gizo-gizo, tare da irin alaƙar da ke tsakanin wasu abubuwa guda biyu ko sama da biyu wanda mutane ke bincika a yanar gizo-gizo. Za ka buɗe browser ka, za ka rubuta Google Trend, sai ka danna akan Go, kai sacin. Idan ya buɗe zai kawo mu wannan shafin, sai ka danna akan shafin farko Google Trend ɗin nan wanda link ɗin zai buɗe. Idan ya buɗe zai kawo ka wannan shafi, wannan shine cikin Google Trend a waya kenan. Daga nan sai mu danna akan wancan ɗigon guda uku wanda suke daga hannun dama a sama. Idan ya buɗe sai mu mai da shi desktop view, za mu mai da yanayin wayanmu ya koma kamar cikin kwamfuta kenan, domin haka ne za mu fi ganin abubuwan da muke bukata mu gani. Gashi nan ya buɗe. Wannan shi ne wanda yake amfani da kwamfuta irin yadda zai gani. Mun mai da shi waya, mun mai da shi kamar yadda ake gani a kwamfuta domin mu ga yawan abubuwan da muke da bukata. To yanzu abu na gaba, yanzu wannan gurin da yake sama, a nan ne ake zuwa ake rubuta keyword, ma'ana kalmar da ake so a yi sacin a kanta. Sai mu danna akan wannan waje mu rubuta wata kalma guda ɗaya. Misali bara mu sa MTN, muna so mu bincike akan MTN, yanayin yadda ake neman kalmar kenan. Idan ya buɗe za mu ga volume da location da kuma komai da komai da ya shafi wannan kalmar MTN. Yanzu ya buɗe gurin makalla a nan sama, nan gurin country Nigeria ne. A Nigeria gashi nan MTN ko ina. Map ɗin Nigeria nan gashi ya cika. Map ɗin Nigeria a cike yake, nan kuma interest over area over 10 gashi nan. Nan gurin compare za mu danna akan compare, za mu rubuta sunan wani abun kuma, ko kuma yanzu tunda dai mun ga yadda ake wannan, yanzu za mu zo mu ƙara dannawa akan nan gurin. Bara mu zo mu ƙara yin editing, bara mu editing, bara mu rubuta wani abu. Misali bara mu sa Facebook, danna akan Go. Shi nan a Nigeria ana searching ɗin Facebook sosai, gashi nan ko ina ana yi. Za mu yi comparing Facebook da kuma misali YouTube ko Google. Bara mu sa YouTube. Shi nan wannan wanda yake da blue shine Facebook, shi kuma wannan mai jan nan shine YouTube. To yanzu a Nigeria kenan an fi searching ɗin Facebook, an fi shiga Facebook sama da yadda ake shiga YouTube, kamar yadda muka gani a wannan. Haka zai bamu haske cikin sauƙi mu gane wani abu ne aka fi buƙata a inda muke so mu bidiyo, amma fa nan iya Nigeria ne kaɗai. Yanzu nan ina so in bai da shi duk duniya, in danna akan nan gurin Nigeria ɗin nan, sai in tafi ƙasa gashi nan worldwide, in danna akai sai a ɗan bashi lokaci kaɗan. Gashi yanzu ya buɗe. Da muka mai da shi under worldwide, mun ga cewa an fi shiga YouTube in ka danna duk duniya sama da Facebook, amma a Nigeria an fi shiga Facebook akan yadda ake shiga YouTube. To haka in ina son in koma wata ƙasa zan ƙara dannawa, in ƙara sa sunan ƙasar, ƙara komawa wata ƙasar, haka ake yi. Gashi nan na yi comparing ɗin Facebook da YouTube a duk duniya, na ga an fi shiga YouTube sama da yadda ake shiga Facebook. Yanzu kuma zan iya ƙara sa wani abin, ƙara danna akan plus add comparison. Bara mu sa Google mu gani. Google mu ƙara rubuta akan Go. Gashi yanzu da ya buɗe, wannan yellow kala ɗaya shine Google, jan nan kuma YouTube, wannan blue ɗin kuma shine Facebook. Nan gashi nan har yanzu dai a duk duniya an fi neman kalmar YouTube. Yauwa an fi neman kalmar YouTube sama da yadda ake search ɗin kalmar Google, sama da yadda ake search ɗin kalmar Facebook. Haka ake neman kalmomi a wannan Google Trend ɗin. Nan gashi nan map ne zai gaya mana garuruwa. Gashi nan Google ana neman shi a ko ina a nan. Daga nan sai YouTube sai kuma Facebook. Wannan shine a nan wajen, a wannan map ɗin kenan ba. Nan Facebook gashi nan garuruwan da aka fi neman Facebook, nan za mu gan su by region a nan wajen. Nan kuma YouTube inda aka fi neman shi region. Google shi ma nan inda aka fi neman shi gashi nan.
Daga nan sai me? Sai abu na gaba za mu iya danna akan gurin nan past day ɗin nan. Daga yaushe zuwa yaushe ne nake so na ga wannan binciken da nake so na yi. Ma'ana a shekara da ta wuce zuwa yanzu 12 months, a wata awa 4 ne ma, a kwana 30 ne, a wata 3 ne, gashi nan bara in sa a 30 days. 30 day na filter kenan. Daga kwana 30 zuwa yanzu. Yanzu kuma da muka mai da shi gashi an fi neman kalmar Google sama da yadda ake neman kalmar YouTube. Wannan shi ne yadda ake amfani da Google Trend wajen bincike na kalmomi keywords wanda suka fi tasiri a wani lokaci da kuma wani waje.